Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah kara mai wasi Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu Allah kara mai rahmatayi Sheikh Islam Allah kara mai faida Shehu Malam Usman Allah kara mishi 105 years ko ce amin amin mushrakumo Shaykina Usman mushrakumo ya sayyidi Usmaniya insha Allah yawmal qiyamati jannatin wa harir amin mushrakumo ya Shaykina Usmaniya mushrakumo ya Shaykina Usmaniya insha Allah yawmal qiyamati jannatin wa harir amin Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah wa Allah la ilaha illallah wa Allah shugaba ya faida sayyidina kowa ya san halifan ilahi la ilaha illallah wa Allah shugaba ya faida Shaykina Usman kowa ya san ka halifan Allah la ilaha illallah wa Allah ya ka barka Shaykhi Usman babu ka barka ko ga Allah la ilaha illallah wa Allah ya ka barka Shaykhi Usman babu ka barka halifan Allah la ilaha illallah wa Allah muku kace kuna son ku san Allah ku bi Usman ku san Allah Allah la ilaha illallah wa Allah Usman yana kan mambari idan Usman yana jan kutuba aka yi murya mai dadi yo gaba Allah la ilaha illallah wa Allah Allah ya baraka ni ka manzo Allah ya baraka ni ka manzo Musa Muhammad tarika girma amma sai da dalili tida Allah la ilaha illallah wa Allah ina bana ko mai suna ya haya Toronto. Nina mana ko mai suna ya haya adamati ne Shaykhi Usman. Malam Usman ya horo ni kuma kaman ba Shaykhu Barhama gaskiya. Domin a Shaykhu Barhama Hanifa Allah ne kuma Hanifa ne da Shaykhu Tijani. Allah la ilaha illallah wa Allah. Domin Shaykhu Barhama Hanifa Allah ne Hanifa ne da Shaykhu Tijani. La ilaha illallah wa Allah. Kada mi ga Allah mai girma ka dau salati zuwa ga Annabi Muhammad sa'annan zikiri hakika sarkarka ina magani Shaykhu Tijani ma ina dalilin ka na zakirin Tijani. Allah la ilaha illallah wa Allah. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أحبل من كل من فوق السماء مربونك وكل مربونك وحيو أو كان كسافر مكة سنلسو في كبرنا أم القرى وأتيابو أشير لنا بغيبتي مثل الروح لا نبغي المصطفى Allah
وسيفي حتى بي ومن لم يغرفي كل الزمان يعشبه في كل عصر قد ملا ولم يرى Allah mai soba sai dai ya so dandani mai so Muhammadu za ya so tijani musulmai duka yamma ne jama'a fa mu gane musulmai duka yamma ne jama'a fa mu lura mu so junan mu kai addini baki daya babu bambanci cikin addinin Islami mai soba sai dai ya so dandani mai so Muhammadu za ya so tijani Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah mu ce amin Amin summa amin to kasu ban ci bo annabi ne ba kai kai Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah idan rana yau ta kai annabawan Allah za su haɗu annabawa 124 babu mai iya ci wallahi babu mai iya ceto wannan ranar sai dai Muhammadu Rasulullah sai dai Muhammadu Rasulullah ku amsa sai dai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwai ban tausayi da ban tsoro ga wahala ga nafi kuma ga rahama za mu tattara mu je wajen annabi Adamu ka cece mu yace ni ma bayya wannan rana annabi Musa ka cece mu shi ma yace ni ma bayya wannan rana tattaro mu je wajen annabi Isa annabi Isa ka cece mu shi ma yace ni ma bayya wannan rana tattaro mu je wajen Muhammadu ko sallallahu alaihi wasallam tashi sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai mu tattaro mu je wajen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai mu tattaro mu je wajen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kowa ya zauna annabi Muhammadu ka cece mu annabi Muhammadu ka cece mu sallallahu alaihi tashi ya sanda kana yayi sujudi gaban zati yayi sujudi gaban zati Rabu zai ce mai masoyi habibi masoyi habibi mai kake so a wannan mai kake so a wannan al'umma na hannun al'umma kama ne ce don al'umma sai ya ce masoyi na masoyi na sai ya ce na baka cikin halittar muna cikin ceton manzo Allah sai ya yi so dan danai mai son marhaba shi ne ya so musu ma. This is Toronto from Minnesota.